Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi mai suna Muso Larabci. Wannan shine darasin mu na 7. A darasin da ya gabata mun yi bayanai akan da ma'iri 12, mun kawo wasu misalai daga ciki. A yau insha Allah za mu ƙara ci gaba ne kamar da muka faɗa, karatunmu yana tafiya daki-daki ne. Yau na zo mana da kalmomi guda uku, wasu kalmomi guda uku. Na farko shine akala, wanda yake nufin ya ci, wa shariba sannan ya sha, wa shabi'a sannan kuma ya ƙoshi. Da haka sai mu buga misali mu ce akala huwa kenan, huwa akala wa shariba wa shabi'a, ya ci, ya sha, ya ƙoshi. Idan ya kasance ta mace sai mu ce hiya akalat wa sharibat wa shabi'at, ta ci, ta sha, ta ƙoshi. Idan kai da nake ma magana ne sai in ce anta akalta wa sharibta wa shabi'ta, ka ci, ka sha, ka ƙoshi. Ke ta mace da nake miki magana sai in ce miki anti akalti wa sharibti wa shabi'ti. Idan kuma ni ne mai magana sai in ce akaltu wa sharibtu wa shabi'tu. Idan kuma su ne fa sai in ce akalu wa sharibu wa shabi'u, akalu wa sharibu wa shabi'u. In ban manta ba wannan yana da alaƙa da damayar da muka yi a baya, ma'ana su kenan sun ci, sun sha kuma sun ƙoshi. Sannan idan ku da nake muku magana maza sai in ce muku antum akaltum wa sharibtum wa shabi'tum, kun ci, kun sha, kun ƙoshi. Amma in ya kasance damirin mata ne sai in ce mai antunna akaltunna wa sharibtunna wa shabi'tunna. Idan ya kasance mutane biyu nake magana sai in ce musu ku antuma, ku biyu, akaltuma wa sharibtuma wa shabi'tuma, kun ci, kun sha, kun ƙoshi. Mun gane ba? Wannan shine misalan da na bamu daga ciki. Sannan insha Allah akwai waɗansu kalmomi bayan wannan da za mu yi amfani da su, kamar kalman wanda yake da auzan nashi shi ya sha banda sulasi. Wancan wanda muka bayani, wancan kalmomi in kun kula duka sulasi ne, suna da harufa guda uku ne, shariba, akala. Wannan to akwai ruba'i kamar kalmar tasaddaka, su tafakkara, tasallala. Irin waɗannan auzan nasu suna farawa da ta'un, to su ma tsarinsu daban. Don haka za mu fara bayani a kansu tunda mun fahimci waɗancan, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana fahimta. Muna da kalmar tafakkara. In ka ga kalma ya zo a irin wannan auzan ɗin kamar ala wazni tafa'ala kenan. Tafakkara sai ya zama mudari'in shi ya tafakkaru. Tasaddaka sai ka ce ya tasaddaqu. Tasallala sai ka ce ya tasallalu. Haka ake tafiya da shi. Ma'anar kalmar tafakkara ana nufin yayi tunani. Ya tafakkaru yana tunani. Tafakkara shi yayi tunani, tafakkarat ita ta yi tunani. Tafakkarta ka yi tunani, tafakkarti kin yi tunani, tafakkartu na yi tunani. Kun gani yana da alaƙa da karatunmu na baya. In ka fahimci na baya zai taimake ka wajen fahimtar karatuttukan da za mu yi a nan gaba. Shi yasa muke ba da shawara duk mai sauraron karatu mai zama to ya bibi karatun da muka yi a baya domin ya samu fahimtar waɗansu abubuwa wanda yake ganin bai gane ba. Don haka karatun da za mu yi a gaba za mu mayar hankali wajen ambaton kalmomi na larabci, domin muna buƙatar mu san kalmomi. Aƙalla ce mutum ya san kalma kamar 1000, wani hakan zai taimaka mishi wajen fahimtar larabci. Dan zai wahala ce ka san kalma 1000 na larabci kuma ce ba ka jin larabci. Insha Allah za mu fara bayani a kansu. Yanzu mun ce kalmar tafakkara yayi tunani, ya tafakkaru yana tunani. In ta mace sai mu ce tafakkarat. Akwai kalmar takallama yayi magana. Akwai kalmar tahassara nadama. Za mu fara bin kalmomin a jejjere insha Allah.
bayan wannan darasi mai suna larabci da muka ce zamu yi amfani da ka'ida da su irabin kalmomi, insha Allah akwai darasin da zamu fara kwanan nan mai suna kalma 1000. wannan manufar mu shine zamu bibbi kalma insha Allah, muna tsawon rayuwa zamu yi har kalma 1000. Assalamu alaikum. Sai dai wannan kamar na faɗa, in baka yi subscribe na YouTube channel ba, ka yi subscribe sannan ka yi like na wannan YouTube channel din domin kasancewa tare da mu a sauran bidiyoyin mu da za mu ɗaura a wannan YouTube channel. Assalamu alaikum. Sai anjima.